Bikin naɗin sarautar da aka gudanar da shi a harabar masarautar tsibirin Gobira a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sultan Alhaji Abdu Bala Marafa, wanda ya kasance sarki na 380 na masarautar ta Gobira, ya samu halartar hukumomin bariki da na gargajiya na Nijar da kuma na tarayyar Najeriya. Gabanin gudanar da bikin naɗin sarautar, ɗaya daga cikin masana tarihin Gobira ya yi bayanin tarihin Gobirawa. Gabacin Makka ya ce sai an gata Almaniya da an ka tawari da birnin Jibiri sai da an ka zagayo daga can yamma da kusurcin Makka sai birnin Kudu sai Masar Babba sai Masar Karama sai birnin Sira sai birnin Jidda sai birnin Madina sai birnin Makka sai birnin Santambul sai birnin Bagdada sai birnin Rabanga ta bakin kogi na ga sarkin ruwa ya ce Gobirawa garin da kuka ce sallallahu alaihi wasallama ya roƙa muku yana can gata Almaniya ku zo a yi hidda ku sarkin ruwa ya buga wata ba sarkin ruwa ya ce Maliya kika Maliya ki rabu biyu Maliya ta rabu biyu ta cikin sarari ya ce mu Gobirawa kuce Gobirawa sun kankanta da ke Maliya wato sai birnin Kudu sai Masar Babba sai Masar Karama sai birnin Isra sai birnin Jidda sai birnin Madina sai birnin Makka sai birnin Santambul sai birnin Bagdada sai birnin Rabanga ta bakin kogi aka yi sarkin ruwa da aka sarki sai surukan daga surukan ana bi dan birnin tsibirin gagata sai wato daga surukan sai Bunema sai wato Bunema tana ta cikin kasar dubi ta sun kai shekara 600 aka ce mutum abin da dubi mutum sun kai to sai birnin Bagadam sai Ramin Falma sai birnin Agada sai Maranda sai cikin Dakaba sai cikin Danduji daga nan sai tsoron Zakara daga tsoron Zakara sai birnin Lalle daga birnin Lalle sai birnin Balalabe daga birnin Balalabe sai birnin Kudiya daga birnin Kudiya sai Alkalawa daga Alkalawa sai birnin Dakura daga birnin Dakura sai Gawan Gazau daga Gawan Gazau aka samu birnin Tibiri sarkin da ya sa birnin Tibiri suna ne jiban tauba shi ya sa birnin Tibiri. Kimanin mutum 16 ne aka nada a wajen bikin na masarautar Gobira, inda Abdurrahman Almugwanda da aka nada a matsayin doka na masarautar Gobira yana mai cewa farin ciki na ba karami bane ba saboda matsayi ne wanda kakanni na suka rike, yana da kyau kuma a tarihi yau in ji a ce wannan matsayin da kakanni na suka rike, wannan kokarin da suka kawo a cikin masarauta ta Gobir, yau gashi matsayin nan ya komo a gare ni, musamman a matsayin shi yana yaro ne sosai, yaga kamar wannan matsayi ya yi mashi girma. To akwai dan uwan shi Haruna Bizo wanda shine ake ce ma doka, shi ne ya je ya nemo shi Haruna Bizo kakan mahaifina ne, shi ne ya je ya nemo shi ya kawo shi ya shigar da shi cikin masarauta, ya ce kuma zai ga wanda ya isa ya hudda shi daga cikin masarautar nan, ya tsaya ya tsaye shi a kusa da shi, shi yasa ake da ya ga shi kuma abunda Haruna ya yi mishi, Haruna Bizo ya naɗa Haruna Bizo a matsayin doka, makusancin shi ne sosai, shi ne makusancin shi, kamar a wani bangare doka zai iya zama kamar director da kabine a yanzu na shugaban kasa, kuma zai iya zama minister na cikin gida. Daga ƙarshen bikin mai martaba Sultan Alhaji Abdu Bala Marafa ya isar da godiyar shi ga al'umma da suka halarci bikin da masarautar ta Gobir ta shirya, tare da yin kira ga waɗanda aka naɗa domin ganin cewa sun cika alƙawalin da suka ɗauka. Siraji Garba, Talabijin Hausa 7 daga Maradi.